ta binka da sara gwamna. Ga sakon ABK namu kwamandan gwamna. ABK kwamandan gwamna. Yaƙi sai da kwamanda shi direba ka kwana tuki. Kamarsu da haushi gwamna. Masu adawa kwai ta adawa tun da zuwa sama sai dai maiki. Dan Idrisu tsayayyen gwamna. Yau kishin da kake ma jihar Kebbi shi ke sanya kutun kuraki. ABK kwamandan gwamna. Yau da zuwan ƙaura a jihar Kebbi mun ga jihar Kebbi duk ta canza. Kamarsu da haushi gwamna. Kerkeci mai wawa kora ba a gwada miki kaifi reza. Dan Idrisu tsayayyen gwamna. Zuzu ka ɗauki ƙazanta za mu naɗa maka sarkin zuza. ABK kwamandan gwamna. Ɗan kan zagi ka kwana da kari za mu naɗa maka ganwan geza. Kamarsu da haushi gwamna. Wanne ne shi ikon Allah ne, mai haƙuri da mutane, mai kishin jama'a ne, mai baiwa ya daɗa ne. Shi bawan Allah ne, ɗan bawan Allah ne, mai dimbin daraja ne. Kaki firgita taro, kashal to kashe ƙwaro. Namijin giwa toro, kai wa mazaje horo, agajin ka sai taro. Kai ka ɗaga can jauro, mun wuce karo. Dan ga gwarzon daular Usmaniya nan da ɗaya taro. Kaka ga ABK filin daga baiwa mazaje tsoro. Ka gama mana komai arnana ta binka da tsara gwamna. Dr. Nasir Kaura mai sukar ka bashi da tsoron Allah. Dugu na dawa bai kishin jihar Kebbi dan tawaye. Mai daɗiya bayi wani ya tafi bai dawowa. Idan tafiya har ba ta gari ba dole na je zaunawa. A yau tafiya ƙaura na shirya babu batun jayewa. Kowa ya ci mutuncin gona dole muke karewa. Yakin baki ba mu da shakka ina wani mai tarbawa. Wani sashe makarinka a kwanta dole ake kaucewa. Na ji karen bikina ba batu bai da wurin dafawa. Burkutu ba na haɗa ki da dawa zan nemowa. Wanda ya je yawon ragaita dole yake dawowa. Ni na san dai ko ba mutuwa tsufa na kamawa. Ka tambirin barkono ga mata dole suke wankewa. Inci daban jihar Kebbi aka so ba wani mai kushewa. Mun gyara muna titi muna sola kuma taki kyauta ya inganta ruwan sha. Yara tsaro a jihata ya ilimi ya zauna, albashi ya zauna, yan fensho sun gode. ABK sannu wali kun gode sai alhairi na gona Kaura dottijo. Ka bani dama ABK in ka shiga sako muluwa. Dama tsiri ka bar ganganci saura kiris magano wallanka. ABK na Kauran Gwandu ka shiga kai mu ga Kauran Gwandu. Don mun shirya mun yo mara masu taɗin shi su kwana da kunya. Ni zakara in dai zan waka ba ta gari don sai sun jaye. Ta da nisa tsohon bunsurin garage bubuwa da ka ci amana ban san mai hana ka shiga kunci ba. Na shigarin bisa ɗan tawaye. Gwargwado na fahimta dungu ba a sa shiga figar fata. Mai halin alkunya ba zai soki al'amarin Kaura ba. Na shigarin bisa ɗan tawaye. Masu nuna adawa to in za ku yin ta kuyo mai tsafta. Da na ga alama ko shi bai hana makare kuka ba. Na shigarin
mai nazari ne mai daukar talaka kamar 'ya'yan shi dogaronka ga Allah alferin ka bai wuce dan kowa ba Tashi garin bisa ɗan tawaye. yanzu mu a jihar Kebbi mun dace muna da basihin gwamna godiya ba siti ban miƙa ma mai sukuwa ya hau ba Tashi garin bisa ɗan tawaye. babu dole ga mulki Allah ke raba shi ga kowa jimla mai kwaɗan yayi mulki kaura ba da yin hakanan ya hau ba Tashi garin bisa ɗan tawaye. wai ina masabuki mai kudin gwada mana shi ya waye ko ka sake dubara mai ilimi ba zai hikimatun gyara ba Tashi garin bisa ɗan tawaye. ga wuta gara mai na kyale kashin bakali ya fada mai hali na butulci bai gode ma al'amarin kowa ba Tashi garin bisa ɗan tawaye. ni ya sauwa na yi shiri na kare mutuncin gwamna da ba ku da kunya masu shirin arziki da 'ya'yan maye Ka gama mana komai arnana ta binka da sauran gwamna. Dakta Nasir Kaura mai sukar ka bashi da tsoron Allah. Madugu na adawa bai kishin jihar Kebbi ɗan tawaye. Gatari bai noma rowa ba ta siyasa na ɗauran gwandu masu haske tasa yale mai ɓatanci za ya girbi abinsa dari ya yi suna ɓangaren 'yan tusa hassada ko taki a nan kusan ka da nesa Bauna aiki ya zo ba ruwansa da kisa masu adawar ƙaura ku je ku tako kusa kun yi aikin banza don gidan buki sai masa ko cikin kuma zai muna ganin wani mesa taimakon talakawa Bauna shi yake da kudinsa shi ko tsohon soja baya son ya bada abinsa ga bakin hali ga rowa dukka mun gani a halinsa har da masu gurgun doki gwamna mun gano su da nesa sai ka yi takwas kan mulki don jihar mu ta bunkasa babu mai ganin kakasa tunda sun buga sun kasa gwamna ka kira mun amsa waye yunkuro yan wasa Fulani ne mai wakar kara martabobin gwamna wanda ba a wakar jaye Ka gama mana komai arnana ta binka da sauran gwamna. Dakta Nasir Kaura mai sukar ka bashi da tsoron Allah. Madugu na adawa bai kishin jihar Kebbi ɗan tawaye. duniya da abin mamaki bodari ka gudun jaba kaka ta tsintaccen mage mu ba mu yarda da wannan ba hankaka mai daukar dan wani yanzu kina layin baya a shekara biyu kin ga azaba yau shukar kike girwa kun ci amana ta zama soka wai kun taka tudun tsira kaura babu ruwan shi da sheri bai cuta wa mabauta ba kowa dauki kuna mana san za shi aje ta da gaugawa tun da halinta halin gado ne bata kyauta wa mutane ba je mage ka yaudar baki na gida ma baka manta ba tun da abin kunya ka tara ba sai ka bidje tuba kauran wando yanayi mana aiki mu ba mu yarda a zagaye ba al'umma na jihar Kebbi shaida ko ba a je ga mabauta ba kwana aiki tashi aiki kaura mai damarar gyara ga karnunan na maka haushi kai baka damu da wannan ba Allah wadan gayyar kuma cuta kun zama alƙiblar baya shi kaura ɗa ne na mutunci ba canza mashi suna ba ke yi warin banza balbela dan naman ki yana da baki halayya ita ke gwada kima ba kuri da mugunta ba gani ayuba na argungun nan mai wakar gwamna kaura ko wata bakimar gwamna na sai ya sha tsagaro ne Ka gama mana komai arnana ta binka da sauran gwamna. Dakta Nasir Kaura mai sukar ka bashi da tsoron Allah. Madugu na adawa bai kishin jihar Kebbi ɗan tawaye. ka gama mana komai arnana ta binka da sara gwamna Dr. Nasir Kaura mai sukar ka bashi da tsoron Allah Madugu na dawa bai kishin jihar Kebbi dan tawaye Ka gama mana komai arnana ta binka da sara gwamna. Dakta Nasir Kaura mai sukar
talaka ba shi da tsoron Allah